kan cewa to yanzu ya tabbata kayi gulmawa ne kuma ka ji wa'azozi da ayoyi da nasoshi da maganganun malaman farko cewa dai gulma babu kyau ko to kana so ka tuba, ya za ka tuba? Ya ake tuba daga gulma jama'a? me wajiya kayi gulmawa na da yamma ko da daddare ko a mota ko ka ci ka koshi kawai sai ka hau gulmawa na misali. Babban malami al-Imam an-Nawawi a cikin littafin al-Azkar yace babu kaffaratul ghiba wat tauba minha. Ya ake kaffara, ya za ka yi Allah ya kankare maka waɗannan zunuban na gulmar? Ko kun fahimta jama'a? Domin kun san abin da nake so ku gane, ladanka da aka ɗiba aka bashi dan kayi gulmar shi fa bai kankare maka zunuban ba kuma a wurin Allah. Nan an yi maka hisabi ne kai da shi ta warware, amma kai da Allah fa zunubin na nan. Wato ita gulman nan dai dangwalolo ce, lallai ne gulman nan a battan, ba haka ba baka ba zaman lafiya a lahira. Domin abin da ake cewa a nan yanzu an ɗibi ladaddakinka ne an bashi, to wannan tsakaninka da shi kenan. To shi kuma Allah da ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, to yaya za a yi da kuma haƙƙin Allah? Shine sai mala yace ilam anna kullu man irtakaba ma'asiyatan lazimahu al-mubadara ila at-tauba minha. Wanda duk ya aikata wani laifi ya gaggawa tuba. Wat-taubatu min huquqillahi ta'ala. Tuba ko haƙƙi ne na Allah. Yushtaratu fiha thalathatu ashiya. Kafin Allah ya karɓi tubanka sai ka bi matakai uku. Matakin farko an yi quli anil ma'asiyati fil hal, nan take ka tuba. Yanzu da ake wa'azin nan ka tuno ka taba gulmawa ne, karka ce sai an tashi daga wa'azin, yanzu nan sai ka ce astaghfirullah. Shine an yuqli anil ma'asiya, ya bar wannan laifi, ma'ana yanzu nan ka bar wannan laifi, sannan wa an yandama ala fi'liha, sannan sai nadama, wa an ya'zima Allah ya'uda ilaiha, kuma ya azamar cewa ba zai sake koma ba. Waɗannan irin maganganun su ne mai ahlari ai ya ɗibo ya fassara mana ahlari. Domin mai ahalari mutaakhiri ne akan wannan, daga bayan wannan yazo, bayan wannan da wajen shekara 500 ma tsakaninsu. Nawa yana sama da mai ahalari. Waɗannan maganganun da malam ya kawo sharuɗa guda uku yana magana ne akan me? Akan tsakaninka da Allah. Kayi wa Allah laifi don kayi gulmar dan uwanka musulmi, abu na farko ka bar laifin, abu na biyu ka yi me? Ka ainihin yi nadama, abu na uku kai alkawarin ba za ka koma ba. Sai ce wattaubatu min huquqil adamiyina yushtaratu fiha hadhihi thalatha. Idan haƙƙin ya tabo na dan adam to za ka yi waɗannan guda uku. Sannan warabi'un, akwai na hudu, wa huwa raddu zulma, wa huwa raddu az-zulama ila sahibiha. Abubuwan da kai zaluncin sai kai marmaza sai ka mai da su zuwa zuwa ga wanda ka zalunta. Kuma ya kamata ku gano wani abu jama'a, dadewar zalunci ba ta halattawa. Misali yanzu shekara ka 50 a duniya, sai ka tuno cewa kana dan shekara 20 ka taba satar wa kishiyar babaka naira 10, har yanzu bata halatta ba. Bayan shekara 30 yanzu tana nan a cikin littafin Allah. Dama an ce wa'azin na gyaran hali ne, shi yasa kaji ba a kabbara, kowa jikin shi yayi la'asar ko isha'i ma, saboda ko kun fahimta. Lallai ne kamar yadda wannan zuwa ga mai haƙƙin, aw talabi afuhi anha, ko kuma ka neme ya yafe maka wannan haƙƙin, wal ibra minha, ka tabbatar ka kubuta. Fayajibu ala al-mughtab at-tauba bi hadhihi al-umur al-arba'a. Dan haka duk wanda ya gulma dole ne ya tuba ta waɗannan tsari guda hudu. Li'anna al-ghibata haqqu adamiyyin, domin gulma haƙƙi ne na dan adam. Wala budda min istihlalihi man igtabahu, dole ne sai shi wanda ya gulma ya nemi cewa wana ka yafe mini. To sai malam ya ce wa hal yakfihi an yaqula qad igtabtuka faj'al li fi hillin. Idan ka zo ka ce wani na taba gulma ka dan Allah ka yafe min, shin yayi? Am la budda an yubayyana maghtaba bihi, ko ga dole sai ya faɗi gulmar? Wato kun san abin da ya bani dariya, wato kai da kai gulmar yanzu ka shiga uku.
shin wai malamai suka ce in ka ce wani na taba gulmaka ka yafe mini, ko kuma wani da Allah bana dai na samu zan tafi aikin hajji da Allah duk abin da ke tsakanin mu a yafe juna, ya ce wallahi ba komai, Allah ji a taya ma addu'a. Shin kai wannan dungun ya isar ko ko sai ka faɗi asalin gulmar? Ya ce fihi wajhani, malamai suna da fatoyi guda biyu li ashabi shafi'i, albajiran imamu shafi'i su kadai rahimahumullah. Ahaduhuma yushtaratu bayanuhu, wasu malaman suka ce an yi sharadi sai ya bayyana, sai ka faɗi kalmomin da jumlolin da haruffan da kai amfani da su. Fa in abra'ahu min ghairi bayanihi lam yasihha, waɗannan malaman suka ce in ya nemi ya yafe mai ba tare da yayi bayanin asalin gulmar ba, suka ce bata inganta ba. Kama law abra'ahu ala malin majhulin, kamar yadda da cewa zai ɗibar wa wani dukiyar da bai sani ba, ya zo ce wani da Allah ka yafe min, na taɓa ɗaukar maka wasu 'yan kuɗi, wallahi ya ce wallahi ba komi ya wuce. Waɗannan malaman suka ce a sai ka faɗa mishi kuɗin. Wani ka tuna 50,000 ɗinka da kai ta nema, dama ni da ɗauke ta, ya ce la ilaha illallah 50,000 ɗin a kanta ne kaza, wallahi sai ka. To waɗannan malaman da suka yi magana akan irin wannan nau'in, kun san na sha faɗa muku mazhabin Imam al-Bukhari kenan. To haka a wajen gulma ma suka ce bata yi ba, bata yafu ba, sai ka faɗi abin da ka faɗa. Wasani, nau'i na biyu na malamai sai suka ce me la yushtara, ba dole bane, ba sharɗanta sai ka faɗi ba. Li'anna hadha mimma yutasamahu fihi, sai suka ce saboda gulma tana daga cikin abin da ake yafe wa dan adam, fala yushtaratu ilmuhu, ba a sharɗanta dole sai ya san me ka faɗi ba. Bi khilafil mali, yace sabanin dukiya. Amma bari ka ji abin da al-Imam an-Nawawi yace, wal awwalu azhar, magana farko ita tafi karfi, ita ce sai ka faɗa. Tawa na ran nan da ka wuce wallahi kana wucewa sai nan ce Allah duban shi yana tafiya kan shi a kurbace haka, duk sai ka kwatanta yadda kai dan ya san me ya tsakanin ku da shi. Sai ce li anna al-insana qad yasma'u bil afwi an ghibatin duna ghiba, don akwai gulmar da zaka iya yafewa, wallahi wata ba zaka yafe ba. Ka ce to wato da naji duk gari ana zagi na akan kaza, dama kai ne to wallahi ban yafe ba. To lallai sai ka faɗi nau'in gulmar. Sai ce fa in kana sahibal ghiba mayyitan aw ghaiban faqad ta'azzara tahsilul bara'a minha. To in ya mutu fa wanda kai gulmar, ko kuma baya nan ya koma Fatakwal da zama ko Maiduguri ko Akwa Ibom, ya za ka yi? Kaga shi yasa nace abin matsala ne. Lakin qala ulama, sai malamai suka ce to a irin wannan hali yanbaghi an yuksira al-istighfar lahu, sai shi wannan da ya gulmata shi tunda wani ya mutu. Kuma kun san matsala idan kana da zalunci da kaiwa mamaci, kun san fitina da ke ciki, matsala ce. Ta yiwu ka roki Allah bai nufe ka da gafara ba, ran da za ku haɗu ranar kuma ba gafara. Ita ce ba gafara a kiyama, ba wanda zai yafe maka, ko babanka ne ka zo ka ce wallahi baba na tuba, zai ce ina sallolinka din nan nake fatan a ɗiba a bani dan in haye, in ya yafe maka lissafi zai karye mini. Ba a yafe a ranar kiyama, ba wanda yake yafe wani. Da haka in ya zan wanda ka zalunta matacce ne, to wallahi al'azimi matsala ce. Aka ce sai dai ka yawaita istighfari wa du'a, da yi mishi addu'a, wa yukthira min alhasanati, sannan kai kuma ka yawaita kyawawan ayyuka. Me hikima kyawawan ayyukan? saboda in an je lahira Allah bai yafe ka ba, shi kuma bai yafe ka ba. In an zabtari kashi 30% na hasanatu ɗinka an bashi, 70 sai su kai ka aljanna. Amma in ya zan yan kaɗan ne fa, ko kuma sallolinka ne na farilla baka ƙara da wasu nafilfili, aka ce to duk sallolin farilla ka an ɗiba an bashi, sai a koma baka da komai, sai a ce to tafi wuta. Dan haka sai ka yawaita ayyukan alheri. Sai ya ce wa'alam, ka sani annahu yustahabbu li sahibil ghiba an yubri'ahu minha, shi kuma wanda aka yi gulmar shari'a tana neman shi da in an nemi ya yafe, wala yajibu alaihi zalika, ko da yake ba dole bane, amma shari'a na bashi wannan shawara, ta nemi shi wannan nasihar, li'annahu tabarru'un wa isqatu haqq, domin wannan abu da zai yi aikin alheri ne, ka yafe wa dan uwanka.
sannan kuma zaka sauke wa dan uwanka wani nauyi ne fakana ila khairatihi dan haka wannan zai kara mishi alheri ne walakin yustahabbu lahu